Inagaide kuwa dokuwa Inagaide yanka sana Nakaomu kusago adua akanka samu Inagaide kuwa dokuwa Inagaide yanka sana Nakaomu kusako mi adua akanka samu Yauwa mudage Mudinga in adua Mudinga in azmi don kasamu Yauwa mudage Mudinga in adua Mudinga in azmi don kasamu Aha! Now I saw this one there, oh. No be small tea. Let's go. Mazada mata kuzo kutaka. Mazada mata kuzo kutaka. Mazada mata kuzo kutaka. Kasace mai dadi kasamu Nigeria yanzu miyagu sun jijjigata kullum sai kashe kashe kullum sai kinabin ga kuma yake yake kullum sai for one night jijjuka masu nana ambaliya yana nan addu'a shine maganin komai yawana addu'a ne maganin komai addu'a ne maganin komai addu'a ne maganin komai mu dinga yin addu'o'i addu'a ne maganin komai addu'a ne maganin komai addu'a ne maganin komai mu dinga yin addu'o'i menene zamu yi yan uwa mu zamu ci gaba a Najeriya ne
sami sauki duk da gwamnati da kansu su ma suna neman taimako mutane sun manta cewa maganar Allah na da karfi cikin littafi mai sarki tarihi ta biyu sura bakwai aya sha hudu maganar Allah ta ce to jama'a ta wannan lafiya gidan su da suna na za su yi jawali su yi addu'a su nemi fuskata su bar mu bayan ayyukan su sannan sai in je su in ta wasu su ban su yin warka ta kasan su mutane sun raina addu'o'i har ba su da lokaci da bi su yi addu'o'i abun kai to da dama sun manta cewa addu'a shi ne maganin koma mutane sun raina addu'o'i maganin koma masu bi masu bi yanzu lokaci yayi mu dage cikin addu'o'i masu bi yanzu lokaci yayi mu dage cikin addu'o'i domin zamani na karshe abubuwa suna afkuwa abinda kake gani kaman ba zai iya afkuba suna suke ta afkuwa kullum addu'a na maganin komai mutane sun manta cewa addu'a shine maganin komai addu'a na maganin komai mutane sun manta cewa addu'a shine maganin komai menene zamu yi yan uwa mu zamu ci gaba a Najeriya ne addu'a na maganin komai za mu kai kukan mu da mai mu sami sauki duk da gwamnati da kansu su ma suna neman taimako mutane sun manta cewa maganar Allah na da karfi cikin littafi mai sarki tarihi ta biyu sura bakwai aya sha hudu maganar Allah ta ce to jama'a ta wannan lafiya gidan su da suna na za su yi jawali su yi addu'a su nemi fuskata su bar mu bayan ayyukan su sannan sai in je su in ta wasu su ban su yin warka su ta kasan su shine maganin koma mutane sun raina addu'o'i har ba su da lokaci da bi su yi addu'o'i lallai mutane sun manta cewa addu'a shine maganin koma saboda Najeriya sai kowa yayi addu'a saboda wannan kasa mu kauda bambanci yare kabilu ko addini mu yi addu'a da mika san mu annoba yayi yawa yanzu a cikin Najeriya masifu yake yake damuwa ya fi karfi addu'a na maganin komai addu'a na maganin komai sun ku ya gaban Allah Allah zai kawo sauki addu'a na maganin komai addu'a na maganin komai sun ku ya gaban Allah Allah zai kawo sauki menene zamu yi yan uwa mu zamu ci gaba a Najeriya ne addu'a na maganin komai daban gaskiya Najeriya ne ayya yanwana addu'a na maganin komai sabon Allah yanwana daban gaskiya ba za mu Najeriya gaskiya muna cikin damuwa dare da rana abubuwa suna faruwa wala na safe daban daban wala na rana da dare fa da mun su kai a Najeriya
za mu kai kukan mu don mu sami sauki duk da gwamnati da kansu su ma suna neman taimako mutane sun manta cewa maganar Allah na da ƙarfi cikin littafi mai sarki tari ta biyu sura bakwai aya sha hudu maganar Allah ta ce to jama'a ta wannan da ake kiran su da sunana za su yi tawali'u su yi addu'a su nemi fuskata su bar mu gaya ayyukan su sannan sai in je su sai kawai su surfan su yin warka ta kasan su mutane sun raina addu'o'i har ba su da lokaci da bi su yi addu'o'i shine maganin koma shine maganin koma ga mu a gaban ka o ya Allah addu'a muke Allah ka cece Najeriya ga mu a gaban ka o ya Allah addu'a muke Allah ka cece Najeriya Allah kai mana jin kai iyaye suna kuka yaya suna kuka addu'a muke Allah kai mana jin kai of our dreams as we commit it to prayers in Nigeria I see our story is changing for good a great nation shall be born in Nigeria I see our story is changing for good shall be born. There shall be a new Nigeria. We all will tell the story of how God destroyed our spoilers, giving us space on all sides. A new Nigeria. A new Nigeria. I see. There shall be a new Nigeria. The Lord has all will preserve. And by the shed blood of Jesus, better things will be spoken. A new Nigeria. I see. Our story is changing for good. A great nation shall be born. We shall see a new Nigeria with righteousness permitting. God's way will rule all our leaders. Always God will shall prevail. A great nation shall be born.
domin ku ringa jin irin wakoki masu gina ruhaniya, ku bi mu a wannan page Arewa Gospel TV for YouTube Creative Record TV.